Magunguna 27 da garin citta da garin tafarnuwa suke yi a jikin dan Adam. Barka da zuwa tashar cuta da magani TV. A wannan tashar zamu dinga kawo muku magungunan cututtuka kala-kala na gargajiya da yadda ake hadawa da kuma yadda ake amfani da su. Ita dai tafarnuwa da citta an dauki lokaci mai tsawo ana amfani da su tun kafin zakuwar kimiya fiye da shekaru 500 da suka gabata. Mutanen da suna amfani da tafarnuwa a matsayin maganin wasu rashin lafiyoyi masu daman gaske. A yayin da ita kuma citta suka dauke ta a matsayin kayan karawa abinci kamshi da armashi, alhali ashe magani ce ta musamman wanda tun kimanin shekaru fiye da 100 da suka gushude wasu suke amfani da ita a matsayin magani. Daga bisani ne kimiya ta zurfafa bincike a kanta, inda aka tarar da dimbin amfaninta tare da citta. To, ganin ko ce da irin rawar da take takawa wajen yaƙi da ƙwayoyin cuta da kuma inganta lafiya, to sai aka dubi yuwar haɗa su waje ɗaya, wanda tuni aka tabbatar da za a iya haɗa citta da tafarnuwa a gauraya waje ɗaya, a yi amfani da su za su kasance wani magani mai ƙarfin gaske da kuma antifungal a jikinsa. Ga kaɗan daga cikin maganin da haɗin citta da tafarnuwa suke yi a jikin ɗan Adam. Na ɗaya shi ne rashin jin daɗin ciki ko kaɓewar ciki ko kumburinsa, musamman idan an ci abinci ko kuma mai fama da wannan matsalar a kullum. Na biyu kuwa hauhawan jini da daskarewar jini. Na uku gudawa. Na huɗu bayan gari mai tauri da jin zafi a yayin da aka je toilet ko jin ciwo a cikin dubura ba tare da akwai wani ƙurji a cikin duburar ba. Na biyar zafin ciki ko tsutsotsin ciki da yawan sakin gas ko gyatsa mai wari. Na shida kuwa magani ne ga mafiya yawan ƙwayoyin cuta a cikin ciki da hanji. Na bakwai suna buɗe hanyoyin jini, wanda zai baiwa jini samun damar zagayawa a ko'ina a cikin jiki. Na takwas ƙara ƙarfi da lafiya, haɗi da sha'awar jima'i sosai. Na tara maganin ƙwayoyin cuta na bacteria da virus da fungus. Na goma cututtukan tari da sanyin ƙirji da yawan atishawa da mura da kuma ƙaiƙayin maƙogaro. Na sha ɗaya tashin zuciya, yawan zubar da yawu ko taruwarsu a cikin baki, amai, ƙurajen baki da na maƙogaro baki ɗaya. Na sha uku zafin fitsari ko wani urinary tract infection a sabili da ƙwayar cutar Escherichia coli. Na sha huɗu yana sa cin abinci sosai ga mai fama da matsalar rashin iya cin abinci ya ƙoshi. Na sha biyar ciwon jiki da gaɓoɓin jiki da kasala da yawan ciwon kai. Na sha shida rashin lafiyoyin da mutum ke tashi da su da safe, wato morning sickness kenan, kamar kumburin ciki, gyatsa, gyamba, tusa, kasala da ciwon jiki. Na bakwai maganin sanyin da ake ɗauka ta saduwa, wato ta hanyar jima'i. Yadda kuwa ake haɗa su da yadda ake amfani da su: za a ɗiba kofi ɗaya madaidaici na ruwa, garin tafarnuwa kashi ɗaya bisa uku na ƙaramin cokali, garin citta shi ma kashi ɗaya bisa uku na cokali. Sai a zuba su duka a tafasa a cikin ruwan zafi. Idan ya huce za a iya tarfa zuma kaɗan sai a sha, ko kuma ka yayyanka tafarnuwa gunduwa-gunduwa sai ka jefa a kofin ruwa. Haka ita ma citta, sai ka jefa ƙwara ɗaya ka gauraya ka tafasa. Haka kuma
za a iya amfani da garin ga nama ko miya a dinga ci. Yanzu saura abu da kacal ya rage muku ku yi shine ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon shiri a sanar da ku akan lokaci.